Sarki Allah ka hana mu guda daya, ka ba mu guda daya, ka raba mu da yan daya. Inda wake zan dauki guda daya, in kyala gaba daya, da zan yi da gujiya. To bara ku ji gujiya ba kanya ba kuma kankana ba gwanda ba haka shi wuri ba saba ce ba azuntuwa ba sata ba. Haya haba turmi ya tashi saki a banza a banzanza, talaka ya girma sarki a banza a banzanza, wai dan kaska ta zagi kibi a banza a banzanza, daki babu murfi a banza a banzanza, barazana babu karfi a banza a banzanza, ni ba yabo babu fallasa haka suke gaya mana. Kaf a cikin su banda Allah ba wanda ke mana. Ashe ba wani wanda ke mana. Aikin bai kai haka ba, Allah ke kai shi gaba. Lai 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 mun ci gai da yaki.